Shin kun san cewa tambarin rundunar sojan Najeriya da ke ɗauke da rubutun ajami wato Nasrun Minallah ba musulmi ne ya rubuta shi ba? Abin da zai biyo baya shine zai baku mamaki. Na san da yawan mutane za su yi mamaki kasancewar taken an rubuta shi ne da ajami wato Nasrun Minallah. Wannan ba wani bane illa Janar David Edo, ɗan kishin ƙasa ɗan kuma asalin jihar Delta. Janar David Ejo da farko dai ya lura cewa dukkan sojojin ruwa da kuma sojojin sama da na ƙasa suna ɗauke da wani tambari a jikin tutocinsu da kuma a jikin bajansu. Amma kuma sojojin Najeriya ba su da shi. Sai dai a lokacin shi ƙaramin soja ne ba shi da abin da zai iya yi domin kawo canji kasancewar komai yana da lokacinsa. Sai lokacin ya zo da har aka ba shi damar zana tambarin rundunar sojan Najeriya bayan Najeriya ta samu 'yancin kanta daga turawan mulkin mallaka. Janar David ya ce wani lamari ne ya ɗauki hankalinsa bayan da aka fafata yaƙi a 1903 tsakanin Sultan na Sokoto da sojojin Birtaniya, wanda ya lura cewa tutar Sultan na Sokoto akwai rubutun ajami wanda shi bai san ma'anarsa ba, wanda daga baya da ya san ma'anar rubutun sai ya gane dalilin da ya sa sojojin Sultan na Sokoto suka dage suka jajirce sannan kuma ba sa ja da baya a filin daga. Sannan kuma ya gane dalilin da ya saka sojojin Birtaniya suka kasa yin nasara akan sojojin Sultan na Sokoto. Ma'anar rubutun ajamin dai shine nasara daga Allah ne. Daga nan sai Janar David Ejo ya baiwa gwamnatin Najeriya shawara da kuma ba shi izini a ba shi damar zana tambarin Najeriya, sannan kuma a bar shi ya sanya wannan rubutun ajami ɗin a tambarin rundunar sojan Najeriya, wanda gwamnatin ta amince da haka sannan kuma ya sanya shi.